kike ne irin naki kika je kika dauko musu da. Ina cin darajar Mero. Dama kana da hankali har da ka san darajar da ci wannan karamin yarinya. Sa kama yarinyar nan kuma na cin tarbiya. Wallahi da na tsaga miki fuska. An ce ce din dai ai. Yaushe kuma. Wani ke son fitacce sai a hankali. Yawwa gida mai ina son ganin ya kamata abin da dan baba yake ya kamata ya zo karshen abin mai anti. Ta. Kin zo min da wani babban al'amari. Wanda kusan in ce ma kamar yafi karfi na. Saboda tsawon shekara 20 nake fama da yaron. Tun yana dan mitsi. Nake fama akan abu daya amma wallahi tallahi shi kansa uban bai bani goyon bayan da zan samu mu ci nasara akan wani al'amari. Da yi iya kokari na. To, amma an ce shawara ɗaukar ɗaki bari mahaifinsa ya. Ko Allah zai sa ke ɗauki taki shawara. Dan ni kan dai na iya ƙarfi na hawan jini ne kawai ban yi ba a gidan nan. Wallahi inda abin da ya fi hawan jini ma zan yi. Ya ci uban sai ne. Kanwata kake zagi? Ba zagi ta ne ba. Ta tace ina yayi ni ce ya ci uban sai ne. Au, ai na dauka ita kake zagi. Har ko da kake ki mana munafici? Akan yaro na funi ba za yi munafici ba. Bari in tabbata miki da dona ba. Da dan shawara na dan baya ne. Shawara ban da shawara ba. Har zaki zo ki kallon ku ke hankali kika fi ni? Hankali kika fi ni? Wuce ko sumar da ke. Sumarwa? To, an ji sai to ala kiyaye. Wallahi ka sumar da ita ni ma sumar da kai. Sumar da kai wallahi. Diyan ma da sumar ai ba wai kika sumar da ni ba. Zamewa ne kuma kaina da. Ashe dai na zamar da kai. Wallahi ai yanzu wallahi na daina jin tsoron ka ashe kai huhulan mu ne. Dana dai ka riga ka hada hankali da dai. Kin ga kike yin wallahi. Wallahi kike yi. Jayin da kyau. Kuna na kare da yake. A riba ta gida ba. Ba ci mafiya. Wannan kai da annabi sai da kidan ci annabi ya wuce. Tabbata miki ba ki da mutunci ko rin tsadarinta. Ki kuma kika sake dawowa. Sai na kadan gari zan samu. Ko mage kulluwa danna miki wallahi. In ba haka ba shege miki. Dakata da Allah. Ai kodin tatsan nonon saniya da ake a sassauta mata. Ka je ka ciwo mahaifina mutunci kuma yanzu ka ce kana buƙatar lokaci na. Mero, kin san yadda mutanen garin nan suka ɗauke ni. Ke kin san irin tsanar da mahaifinki da tsangwama da take tsakanina da shi. Shari kawai yake nema ya mun ni ba rashin kunya na mara. Kin ga? Ya kamata ki san mutuncin kanki. Ki kuma ba da lokacinki a inda ya kamata ki ba da shi. Ba inda ba a san mutuncin lokacin ki ba. Saboda haka kin ga tafiya na in ke kina. Ke yar sa'i. Ya kamata ki adana kalamanki. Ya kamata ki ajiye kalamanki a shashin da ya dace da su. Idan kuma kika gaza haka, wallahi sai na sassama kamanninki da sai kin kasa gane bazawara ciki. Malam, ka sake ce min munafika don ni ba munafika bace. Mero ita ka sani ni ba. Kar ka sake gaya min magana. Na faɗa kina faɗa. Ci darajar mahaifiyata. Hai. Wai ya ni haka? Me ta maka ni? Baki ji wannan 'yan renin hankalin wai ni take wa rashin kunya ba.
Rashin kunya ko faɗan gaskiya. Ita fa gaskiya take gaya maka. Kawata. Mero kake haukata ni. Mero ki daure mi zaman aure wallahi ina haukaci sai na kona garin nan Mero. Na samu kenan. Wato abin da nake so ki gane mutanen garin nan na fahimci wa Allah a zuciyarsu. Tun da sun tsane ka, to ni ma na tsane su. Karka damu zan yi magani. Na ishe su riga da wani. Na san sun tsane ni amma zan yi magani. Jiya da na haka zan binne ka. Ba da taimako da ake yi na asibiti na dena. Kama dena. Abu ɗaya ya rage baka yi baka. Garin ma gabaki ɗaya a yanki kowa ya zauna. Kawai mu dinga tada da janareta. Kuma duk wanda ya zo sha mana wuta wallahi sai na marka faɗi da Allah. Kuro. Shi ya wuta. Sai dai fa ban da. Ku ne yara. Lokacin ina saurayi na. Kamar ka. A rana sai in sha nauyi. Uku a rana ɗaya. A rana ɗaya. Ai kai baka ji ana ban ma da ba? Na san shi. Tare muka makaranta ne. Da ya sha sai ya rage mu. Me rake na? Kin san Allah? Ni da za a ce mun ma yanzu in dawo kofar gidanku in tare. In daina zuwa gona, in daina zuwa ko ina. Ni fa na zo danki ko ba abin da yake damu na a duniya sai in zo ga kin. Duk inda ka zaga a'a na mero. Ni dai wannan abin da ya jira nake Allah ya sa Allah ya karin da za a daura auren nan. Tukur zo mu je ana kiran. Haba sallau. Ka shigo mun ba sallama ba komai sallau. Kira neman ka ake ba. Ka zo kira daga fa gida nake yanzu nan fa. Neman ka ake gashi nan fa ya to fa. Waye gashi kai dai ka zo mu tafi. Ana kiran ka ake. Kai dai zo mu je gida. Sallau. Ka dai zo mu je. Ni dai ba ruwana ka zo mu je. Me rake hakuri yanzu da miki da shi da Allah ki hakuri kin ji ko? Bari in ji me yake faɗa. Na san kin sani. Kin san abin da zan aikata, kin san abin da ba zan aikata ba. Kin gane ko? Ina so ni ma ki taimaka min ne kamar yadda Allah ya taimake ki. Saboda na fahimci ke ɗaya ce a gidan nan, dan na ga iyayenki sun fita. Shige mu je. Ki shige na ce. Dan baba, me ya kaka gidana? Tauraruwa mai wutsiya ganin ka ba alheri ba. Subhanallahi wa iyyazu. Wannan ai masifa da bala'i. Dan baba a cikin gidan nan. Dan baba a cikin gidan nan ai fa bala'i. Ina. Kukan me nake ji haka? Kukan me nake ji? La, ilaha. Me ya faru? Me ya faru na ce miki ina tambaye ki me ya faru? Dan baba dama tun da na ga baba a gidan ai ban ga alheri ba. Ki gaya mun. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ki gaya mun nace ki gaya mun menene? Au baki da baki ko ba? Kai! Menene me ya faru kina dan baba menene me ya faru me dan baban yayi? Duka ki yayi?
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Daura zanin to. Na daɗe ko? Ba ki daɗe ba, kofa gidan naku daɗin zama ne da shi wallahi wannan inuwa mai daɗi. Wallahi inna ce tace in tsaya in kai mata niƙa. To, inna? To ai niƙan nan nima da ni za a je. Ba ni ki gani in ɗaukar miki shi ai. Kawo kan mutanen gari su ce na sa ka ɗaukar. To sai me? Ai ni zan so a rayuwata a ganni kullum ina miki hidima Mero. Zan so duniya ta gane cewa ni masoyi ne a gare ki na hakika. To na gode mu je. Mero. Mero.